shigo suti saki jiki ki tawo mu tahi ya gata aka iya tahiya gane ne ce wallahi sai ki salamu alaikum bara da wannan alaikum salam da wannan suti mallan barakallah masha Allah alu kallata da kyau wallahi sabuwar zuma ke tsuwa biyo dan ƙara matsa dan ƙara matsa wallahi ba ta wallahi ba ta mutsanan suiti dale suiti dale suiti kai wai ma karamin wayo di Allah mi kai ma ta hogan sheki ki yake na halan zakara nake mi kace ki da kata a tsaya dai ma wai tambaye ka dai mina na ji kana si amarya tata wallahi amarya tata ke bari faɗa mai kiji mai gidana kuma ubana dutsen mari shi yace malam biyo ba ana na gwada ma bane maganin ta guda wallahi kai mata abokin zamanin ce mai gida an gama sai ka take bidi duk wanda haka to ni zan biya kudin sadaki ma aure na ma yaki sun tsaya sadaki don da Allah ya ce a ba su ana ba su wake su a bar akwati shi mai gida Abakar dutsen mari Sardauna ba gudo Arɗo Kabawa shi yace ka tai ka karo min kishiya haka mun kai da shi shi da kai ne to ko ina cin mai gida ne ko in cin mai ofis ne in ko tambaye shi ya ba da dama har a yau min kishi ya shi ba ke wai ba kai ka wada gare ta aleda ni wada na sani ban zuwa din nazo gaishe ta dai wanda da hankalinki suwiti Aminaki Minaki in kire tambaye ba take kire ba wallahi kire ka ake na bara gani abin da sai zan kara mai kishiya sake mun waya to gwamnati mai girma gwamnatin jihar Kebbi Kaura Abdullahi Gwandu walle an fara walwala yanzu ayyuka na an sake ke bari faɗa mai kiji ni yanzu alhamdulillah gwamnatin Kaura dun da dun mutanen Kaura wallahi na kula da ni na samu abubuwa wallahi shi yasa zan kara miki abin gaba dole sai ke buga ma dutse ita waga ina Minana ke ka kuma Minana aure za ka yi ko aure zan yi Minana ki kunya maka kawahu wallahi ke bara wallahi na da ke fa ni wallahi kawo bi ku dawo bi da